ga update daga jihar Legas. An tsige shugaban majalisa Mudassir Obasa. An yi replacing ɗin shi da Mojisola Meranda. Mojisola Meranda dai ta kasance ita ce mataimakiyar Mudassir Obasa. Shin me ya kawo cire Mudassir Obasa da aka yi? Mudassir Obasa dai ya kasance yana rikici da gwamnan kai wanda yake kai yanzu, wato gwamna Sanwo-Olu. Suna rikici, ba sa jituwa, ya yi firing ɗin Sanwo-Olu shi ma yi firing ɗin shi. To ba dai ya biyayya dai a taƙaice, ana ta samun hatsaniya dai tsakanin su da gwamna. Kuma yawanci bayanai sun nuna cewa yana son ya zama gwamnan jihar Legas ne. Ya manta cewa ana tunanin ɗan dadi ne zai zama gwamna a 2027 idan Sanwo-Olu ya gama. So wannan abun ya jawo cece-kuce, ana ta dambarwa wannan gashi 'yan majalisu 90% wato kashi 90 ba sa tare da Mudassir Obasa. Wannan dalilin ne yasa ina ga aka tsige shi, amma kafin nan akwai hujja da take nuna cewa ana zargin sa da badakalar naira biliyan 17. Amma ba wannan bane ba babban abin da yawanci political analysts suke gani. Suna tunanin wannan dai misunderstanding ɗin da nuna cewa yana son ya zama gwamnan jihar Legas a wannan lokacin shi ya jawo wannan abin. Ya ma dai bari 2027 ma dai ta dai kai kafin ya nemi gwamna. Ya san mutum nawa ne suke neman gwamnan jihar Legas ko ake ce musu dakata su tsaya? Mutum nawa ne ke neman gwamnan jihar Legas? Ya koya manta da cewa har yanzu dadi yana raye. Last visit da dadi ya kai jihar Legas, ya kira su ya sasanta su da shi da gwamna, amma yana Mudassir ya nuna rashin biyayyansa, ko ba haka ba. To dadi ya ga cewa yana raye kuma har yanzu yana juya jihar Legas, fi sabilillahi ana samun irin wannan matsalar, to ina ga ya mutu. Bayan dadi shi ke juya akalar siyasar da ke Legas, kuma shi ma limamin siyasa ne a nahiyar Afirka, fi sabilillahi. To ina ganin babu wani ɓata lokaci, faka-faka kawai aka cire Mudassir Obasa, aka ɗora mataimakiyarsa wato Mojisola Meranda, wanda ita ce karo na farko, mace ta farko da ta fara zama shugaban majalisar jihar Legas a tarihi. Ita ce ta farko, kuma za ta yi jagoranci ne da capacity. Yawwa, dadi ya tsaya mata, tana wakiltar Apapa 1 na jihar Legas. Bara dai mu je mu ga ma yadda dai abin ma ya kasance, bara mu gani. Mojisola Lasbat Meranda has been sworn in as the first female speaker. Lasbat Meranda, who represents Apapa 1 constituency, took over from impeached Mudassir Obasa, who ceased to be speaker a few hours ago. Mr. Obasa was unanimously impeached for gross misconduct and abuse of office by more than 90% of the lawmakers. There is heavy security presence in the State House of Assembly. This is a developing story. We will bring you details as soon as we have it. Wannan daga TVC kenan, mun gani an zuba jami'an tsaro da yawa a gate ɗin majalisa na jihar Legas. Akwai heavy security saboda kada a samu 'yan wasu damuwa da ba a rasa. Kun san Legas akwai kun gane ai. So wannan abin da ya faru kenan. Wane ne Mudassir Obasa? To shi dai ya fara siyasarsa ne a 1999. A 1999 ya fara siyasa. Ya nemi kansila, daga nan sai ya ɗauki hutun shekara 5. Ya shiru, ya ɗauki hutun shekara 5. Bayan nan 2007 ya nemi majalisa. To tun da fa ya hau majalisar na yanda ka san gado ya makale a wurin nan, bai ƙara motsi ba har sai da ya zama shugaban majalisa sau 3 na jihar Legas. Wato ya yi speaker for 3 consecutive times, Mudassir Obasa. To amma fa yana gasa ma gwamna Sanwo-Olu aya a hannu, yana ba shi ciwon kai, ya tura mai sunan kwamishinoni, ya tura mai na SS, amma ina Mudassir ya ce wasu ba za su je ba. Ya daɗe yana ba da ciwon kai, shi yasa to ina ga dadi ya ce bari a kawo ƙarshen abin. Yanzu bai da wani zaɓi da ya wuce shi ma ya zauna a cikin 'yan majalisa 'yan uwansa. In an taimaka mai kenan ma a ba shi ƙila ciyaman na kwamiti, in an taimaka mai. In ba haka ba ko zai zama ɗan kallo. Gwamnati kenan, za ka iya kana cikin gwamnati ba a yi da kai, haka abin yake.